Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da kasancewa da Madallah TV. Ina fata idan baka wani subscribing ba ko kuma baki wani subscribing ba, to ku duba kasan wannan bidiyo akwai alamar jan rubutu da aka rubuta subscribe, sai ku danna shi kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai baku samun sabbin bidiyoyin mu akan lokaci a duk lokacin da muka sake su, kuma yin hakan kyauta ne. Biyo ne. Yau kamar yadda jawabi ya gabata, insha Allah bidiyon mu na waje nuna muku yadda mutum zai sakawa ruko wallet account ɗinsa kuɗi daga bankinsa. Ku biyo ni. Da fari za ka je ruko wayar ɗinka, sai ka yi clicking kamar haka, ka yi login. Bacin ka yi login zai kawo ka dashboard ɗinka kamar haka. Idan ka duba kasan balance ɗinka, ga zaɓuka nan ƙwaya uku: deposit, buy ko sell da kuma withdraw. To anan za ka ɗauki zaɓi na farko, shine deposit, ma'ana kana so ka saka kuɗi kenan a account ɗinka, domin ta haka ne kaga account ɗinka yana da kuɗi, shine za ka iya siyan digital coins kala daban-daban, ko kala ɗaya ko kala biyu ko kala duk kalolin da kake so, ya danganta da zaɓinka. To haka ko ba zai yiwu ka siye su ba sai kana da kuɗi a account ɗinka na Roqqu. Saboda haka idan kana so ka sa kuɗi a account ɗinka na Roqqu, domin me ka siya digital currency wanda ya yi maka, wanda za ka iya barinsa ya ɗan jima, in ka ga ya hau ka iya siyarwa, ko kuma a'a za ka iya wani kasuwancin da shi, ma'ana za ka iya yi wa wani transfer ɗinsa domin shi ma ya siya a wajenka, ko kuma a'a wata cinikayya ce ka siya na wani abu wanda aka yadda ka biya da wannan abun, kaga duk ba zai yi ka mallake shi ba sai kana da kuɗi a Roqqu wallet ɗinka. Ta yadda ko za ka saka mai wannan kuɗi, dole shine za ka tura ta ɓangaren account ɗinka, ko kuma ka yi amfani da ATM card ɗinka wanda za ka shigar da bayanansa cikin waya, sai kuma su ɗauka su saka maka shi a Roqqu wallet. To yanzu bari mu danna wannan zaɓin na farko inda aka rubuta deposit. Mun gani gashi an saka enter amount, how much do you want to deposit, ma'ana kamar nawa kake so kuɗin ka saka, kamar nawa kake so ka saka. To bari mu danna alama na ok, ko kuma mu zaɓi naira, inda naira kake so ka saka ko dala. Kuma muna zancen naira, in naira ce sai ka saka a nan, in dala ce sai ka saka a nan, amma we are talking on naira, sai mu zaɓi naira. Let's say muna so mu saka 300, ko kuma muna so mu saka 500 misali. Mun zaɓi 500, which is equivalent to now dala ɗaya da me, dala ɗaya da cent 8. To ba ruwanka da wannan maɓallin, haka taɓa shi sai aka ce mai proceed with deposit, ma'ana ka ci gaba da saka kuɗin da kake so ka yi. Maximum is 1 million and the minimum is 500.
mafi karancin abinda zaka iya sakawa shine 500, yayin da mafi girma shine miliyan 1. saboda haka proceed with deposit, sai mu clicking a kansa. Gashi nan kun ga order summary, nan shine takaitaccen summary na abin da kake so na order da ka saka. Gashi nan ka saka order a deposit amount, abinda zaka saka shine 500. Processing fee sun ce 0%, ma'ana kuɗin da za a sarrafa wannan buƙatar taka, ma'ana kuɗin da za a saka maka wannan abun 500 din cikin account ɗinka, to aikin da za su yi maka na saka wannan 500 din ba sai sun ɗauki komai ba. Gashi nan sun ƙarin jawabi, it is completely free to deposit any amount to your Roqqu wallet card. Processing fee has been eliminated, ma'ana kyauta ne zaka saka kuɗi a Roqqu wallet ɗinka, an cire kuɗin da ake ɗauka na kati. Gashi sai ka danna wannan proceed, ka danna proceed sai aka ce how would you like to deposit, ta yaya kake so ka sa kuɗin. Gashi nan bank transfer, kana so kai transfer ne ta banki ko kuma a debit card, kana so ka yi amfani mai da ATM card ɗinka ka saka jawabansa domin me ka yi wannan transfer ɗin, ya danganta da zaɓen da kake so. Amma wanda ya fi sauƙi shine wannan bank transfer ɗin, sai ka danna shi kamar haka. Gashi nan kana dannawa za su ƙirƙira, za su baka account number, sannan kuma za su baka sunan banki wanda yake da alaƙa da mai Gmail ɗin da ka buɗe ko kuma email ɗin da ka buɗe wannan account ɗin da shi. Yanzu gashi sun bada bank account, gashi sun bani wannan bank name, sun ce bank name shine mai Providus Bank, shine bank name ɗin Providus Bank. Gashi nan account name sai suka ce Roqqu Madallah. A ga mai account yana da alaƙa da mai Madallah TV, saboda haka a cikin yana da alaƙa da Madallah TV shine mai sai aka alaƙanta account name ɗin da Madallah TV, su suka ƙirƙirar maka. Saboda haka yanzu wannan jawaban za ka iya screenshot ɗinsu ko kuma ka rubuta su, ka rubuta account number, ka rubuta bank name, ka rubuta account name. Saboda haka sai ka yi amfani da wayarka, in ka yi amfani da wayarka sai ka yi transfer. Wajen account number ga ta nan za ka saka sunan banki Providus name, za ka gani a cikin jerin bankunan da za a jero maka a wayarka, sai ka saka Providus Bank. Sannan me account name, abinda zai bayyana za ka ga Roqqu Madallah, inda ka saka jawaban da suka baka daidai to account name din da kansa zai bayyana, za ka ga Roqqu Madallah kamar ni kenan. Kai kuma abinda ka gani a nan account name shine zai bayyana a naka. Saboda haka kana gama za ka saka fin, za ka yi masa transfer na adadin abin da kake so. Kamar yadda saka 500, kaga in na saka in na gama komai zan masa transfer wani 500 ɗin, sai an sa fin, sai su yi confirming banki na sai a tura musu. Saboda haka ba daɗewa za ka ga saƙon cewa an saka maka kuɗi a wallet ɗinka. Saboda haka kaga ta haka ne za ka iya siyan dukkan wancan digital currency ko digital coins da kake so ka siya, wanda za ka iya jira na ɗan lokaci a ga yanayin kasuwancin ya yi ƙasa ne ko kuma ya ɗaga, wanda haka in ya ɗan ɗaga za ka iya siyarwa ka ci riba, in kuma ya yi ƙasa za ka iya ɗan haƙura kar ka siyar, sai da in kuma matsuwa ce bayan da ka iya.
amma in ba matsa wace gwara ka kyale shi, in ya daga din sai ka siyar. Shine yadda zaka iya samun riba a harkas. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma idan baka yi subscribing da farko ba, muna fata zaka daina jin rubutu a ƙasan wannan bidiyo da aka rubuta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka rika samun sabbin bidiyoyinmu irin waɗannan da kuma mabambantansu a kan lokaci. Sannan muna fata za ka yi like da share na wannan bidiyo domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Na gode, salamu alaikum.